Messi ya baiwa PSG haƙuri kan tafiyarsa Saudiyya. Idan wannan ne zuwanku da farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Lionel Messi ya baiwa PSG haƙuri kan zuwansa Saudiyya. Ya nemi afuwar abokan ƙwallonsa na PSG tare da cewa yanzu yana jira ya ga hukuncin da ƙungiyar za ta yanke a kansa bayan zuwansa Saudiyya ba tare da izini ba. An dakatar da kaftin ɗin Argentina na mako 2 saboda tafiyarsa da ya yi. Wannan na zuwa ne bayan rashin nasarar da PSG ta yi a gida a hannun Lorient a ranar Lahadi. Rashin nasara na 3 kenan cikin wasanni 6, kuma Lionel Messi ya buga minti 90 na wasannin. Ɗan ƙwallon a cikin takaitaccen bidiyon ya furta cewa, "Ina ba da haƙuri a kan abin da na yi, ina jiran hukuncin da kulob zai yanke a kaina." Kamar yadda Messi ya bayyana a bidiyon da ya wallafa a shafinsa na Instagram. "Gaskiya na yi tsammanin za mu samu rana guda ta hutu kamar yadda muka saba a makonnin baya. Na shirya tafiyar ne zuwa Saudiyya a baya ina sokewa sau ba adadi, a wannan karon ba zan iya sokewa ba." Messi ya shirya barin PSG a ƙarshen wannan kakar idan kwantaraginsa ya ƙare. Ɗan wasan mai shekara 35 wanda ƙungiyar ta ci tararsa yana a matsayin wakilin buɗe ido na ƙasar Saudiyya. Kocin PSG Christophe Galtier ya ce babu abin da ya shafe shi da dakatar da Messi, kuma ya yi Allah wadai da zanga-zangar da magoya baya suka yi a ƙofar gidan na Messi. Dakatarwar da aka yi wa Messi na da alaƙa da rashin ƙoƙarinsa a ƙungiyar. Ba za mu ɓoye komai ba, in ji kocin. "Babu abin da ya shafe ni da wannan hukunci, ni ma labari aka bani, in na ce na ji daɗi to tabbas na yi ƙarya," in ji kocin PSG. PSG ne ke matsayi na ɗaya da tazarar maki 5 da kuma wasanni 5 da ke gabansu. Sai dai an cire su daga gasar Champions League, an kuma cire su daga kofin French. An samu zanga-zangar magoya baya bayan rashin nasarar da PSG ta yi a hannun Lorient. Sun taru a wajen gidan ɗan wasan gaban Brazil Neymar a ranar Laraba, suna ihu kan cewa sai ya bar ƙungiyar. Tun bayan raunin da ya ji a idon sawunsa, ɗan wasan mai shekara 31 yake ta jinya. Wannan mataki na magoya bayan ya sanya hukumomin ƙungiyar ƙara yawan jami'an tsaro a gidan Messi da Neymar da ɗan wasanta na tsakiya ɗan Italiya wato Marco Varetti da kuma Galtier. Haka kuma an ƙara jami'an tsaro a filin atisayensu. Idan wannan ne zuwanku da farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.